wabarakatuh. Yau wanda suke so siya data ko kati cikin web browser, idan suka shigo web browser za su yi scrolling kasa, ka zo kasa sai ka danna nan. To za mu zaya bude muna nan sai ka zo mu taba mainnet apple. Daga nan sai mu yi scrolling kasa mu zo mu shiga nan apple link from file ko to sai mu zo mu bude nan insha Allah. Bari ya bude mana. Yana budewa za mu yi scrolling kasa sai mu jawo nan mu zo mu shiga wannan insha Allah. Muna shiga za mu taba nan. Ku dinga duba da bidiyon kun bi shi a hankali za ku ga yawa bari ya bude mana nan. Ya bude yawa. In ma wane kati in ma na gulo ne in ma mene nan inda ake zaben kasashe ne yawa. In ina son zabi kasan da nake so nan zan taba kaga country ga sunan ina taba kasan da nake so kawai san ya to tunda na riga ni Najeriya nake amfani da shi yanzu ba ruwana da wani kasa kawai bari in koma can baya kaɗan in ce MTN ne nake so in siya insha Allah. Sai yanzu zan danna next kenan. Bari ya bude mana. To yanzu a nan abin da zan sa insha Allah in data ne gashi nan data zan sa, in item ne item zan sa. To bari in select bari in danna nan insha Allah. Yawa gashi nan. Bari kati ne da sanan naira 50 ma kawai zan ce ya ishe ni kawai. Inda gwaji ne insha Allah. Sai yanzu zan danna nan kaga 0.2 kenan naira 50. Sai yanzu sa lamba na nan. To daga nan in danna nan ya ce ka yi confirm bari in confirm again. To masha Allah bari mu ɗan jira shi kaɗan insha Allah. Bidiyon ba ma sa yayin nauyi amma duk da haka dai network bayi da ƙarfi mai kyau. Sai ya ɗan mana wannan ba insha Allah. To yawa bari mu danna file send yawa bari sa mishi ya tura shi zuwa insha Allah. Ya riga ya tafi kenan insha Allah. Bari mu koma can cikin website da yake ba sai na koma kun ga dai naira 50 ga ina ya sauka. Naira 50 ya riga ya sauka insha Allah za ku ga yana nan. Yawa ya riga ya sauka gashi nan kun gan shi ai. Masha Allah ga naira 50 ya sauka bari mu kashe bidiyon.